kamar yadda muke ta bayani har yanzu muna nuna muku bayani da muke akan littafin Abdul Salamul Bali kenan. Wannan shine littafin Salamul Battar na Abdul Salamul Bali, mutumin kasar Egypt. Wannan babban malami yayi bayanai da yawa a cikin wannan littafin nasa. Yayi bayani akan nau'o'i da rabe-rabe na sihiri, kamar yadda muka gaya muku akwai sihirin tafarik, ma'ana sihiri da yake rabawa tsakanin ainihin miji da mata, mace da namiji. Da an yi aure ana soyayya, kaga akan wannan babi kamar da yake magana akan ma'ana asaro wasaratu, ma'ana sihiri da kuma masu yin sihirin kamar inda kuke gani. Yan uwa, a cikin wannan littafin wannan babban malami wato ainihin Dr. Bali ya kawo yanda nau'in sihiri yake, ta inna miji yake ji a duniyan nan ya tsani mace. Aure aka yi na soyayya amma babu abin da ya faru yanzu, wani ma ko wata uku ba babu abin da biyo ba sai muguwar kiyayya tsakanin yan uwa. A cikin babban malami yake nuna cewa wani auren ma za ka ga kamun kamar a cinye juna kafin a yi auren nan, amma yanzu gashi an yi auren babu abin da suka tsana in ba junansu ba. Wallahi wata takan ce idan dai na ji muryarsa gabana zai yanke faɗi. Wani zai ce da na rai zan je gida ina sauri amma da na shiga na ganta zan ga babu wacce na tsana in ba ita ba. Wani lokacin sai ya zama da cewa ya ji gidan ma kansa ya masa zafi. Kai wallahi bara an gaya muku, saboda tsananin sihiri da wasu sukan je, wasu matan, wasu kuma mazan ma, wasu iyayen matan ne sukan je su haɗu da shaidanin malamai a yi abin da kwata-kwata zai ji idan yana wannan ɗakin ba shi da lafiya, tun yana wannan ɗakin kuma lafiyar salau. Kar ku manta manzon Allah ya kawo mana hadisi a cikin Bukhari, hadisin nan da yake magana akan shaidan. Shaidan shine wanda fa ya zama da cewa kullum zai zauna akan ainihin tsakar ruwan teku. Wannan ruwa yana zaune kullum zai ji a duniyan nan fa yana so ya ga a cikin 'yan uwansa shaidanu shi babban shaidanin wane ne karini a tare da shi, wane ne aboki. Wannan ya zo ya ce na sa wani ya ainihin zalunci wani, ce tafi ba kai komai ba. Wannan ya zo wajen shaidanin babban su kenan fa abul jinni, ce na sa wani sun yi gaba da abokinsa ba kai komai ba. Wannan ya ce na sa sun ba tsakanin wa da kane ana zage-zage, ce ba kai komai ba. Wani izo daga cikin su ce na sa wani ya saki matarsa, na azalzala zuciyarsa har ya saki matarsa. Sai ya tashi ya tsalle ya munna akan wannan ruwan teku da shimfiɗarsa da ainihin alkyabbarsa ko kuma ka ce karagarsa. Sai ya ce masa kai ne abokina, ba ni da wani aboki yau in ba kai ba, kai ne karini daga yau. Sannan tun da kai ne abokina to daga yau kai ne mafi kusanci daga ni. Abin da za mu la'akari ana yan uwa shine babban abin da shaidan baya so shine a samu zuriya. Babban abin da shaidan baya so shine a raba aure. Babban abin da shaidan baya so shine ma'ana a zauna da aure, nake son ce a zauna lafiya da aure. Ya fi son a raba aure domin kar a samu zuriya ɗayi ba. Baya son a yi aure har a haihu domin jama'ar manzon Allah ta ƙaru. Yan uwa, wannan babban malami da yake yawan bayani mai Salamul Battar yake nuna cewa mafi abin da shaidan ya tsana a duniya shine a zauna lafiya a aure. Shine dalilin da yasa shaidanin malamai suke yin abubuwa da yawa wanda za su ga yaya za su lalata auren wance da wane, yaya za su lalata in yana ɗakin uwar gida ba shi da lafiya, in ya dawo ɗakin amarya ya yi lafiya. Sai su je su kuma shaidanin matan su je wurinsa su ba su abin da za su ba su, sai shi kuma ya aiwata surkullen da zai hada ya kirawo shaidanin da zai za su taimaka masa ya aiwatar da wannan abu. Yan uwa, mu sani cewa fa sihirin nan gaskiya ne, ga malamai suna maganganu da dama akan tabbatar sa da yiwuwarsa. Saboda haka amma fa ku sani, na sha yawan gaya muku cewa Allah subhanahu wataala na cewa wala yuflihu sahiru haisu ata. Mai sihiri ba shi da rabo a duk inda yake. Malamai suka ce yakan samu rabon duniya, ya samu dukiya, ya samu komai. Mace ta yi sihiri ta fitar da kishiyarta, ta samu duniya, ta samu motoci, ta samu gidaje, amma rabon lashira shine babu ta da shi. Domin wallahi ta khairan wa abuka, ita lashira ita ce wanzajjiya tabbatacciya duniya, gidan banza da gidan karewa. Yan uwa, a duk inda kuke
mukan yi ainihin ba mutum shawarwari, wani ma abin da kanka zaka hada mu gaya maka ga yanda zaka yi, ga yanda zaka yi, ga yanda zaka yi. A dinka kiyaye addu'o'i na bacci, na tashi daga bacci, insha Allahu babu wani sihiri da ya tasiri a jikinka. Yan uwa za mu dora kuma akan nau'i na sihiri can gaba in Allah da sihirin da yake raba mutum da dukiyarsa ko kuma sihiri da yake raba mutum da aikinsa. Ku biyo mu a bidiyo na gaba insha Allah. Za ku same mu a number waya 070 30 94 5511 a tashar mu ta YouTube. Ina muku fatan alheri.